baje a gado yau safa ake ji a ko'ina ga su Fatima ga su Amina kowa yana ta Amina. We international we are higher kada ka ja da mu kaka fara cause we are hot like fire. Like fire. Like fire. International we are higher kada we are fire. Ba mu Niyami ba mu Arlit ba mu Kano ba mu Mina ba mu Niger ba mu Danja. Muka je sai mu Danja zan kara. Zan kara. Ai sai na kara. Kai sai na kara. Zan kara. Zan kara. Waƙar Mr. 42 da wannan shahararriyar mawaƙiyar da ake kira da Safara'u kwana 90. To mai sauraro kamar yadda ka sani dai a kwanaki wayannan mawaƙa sun saki zafafan waƙoƙi wanda ta kai ga har gwamnatin jihar Kano ta sa a bibiye su domin a kama su domin wannan bidiyo da suke yi na nuna cewar tarbiyyar al'adar Bahaushe sun canza ta. To mai sauraro kamar yadda har kullum suke sako maka zafafin waƙoƙi yau ma fa ba a bar su a baya ba domin sun yi wata sabuwar waƙa da ake kira 'yan hassada. To kafin mu kai ga cikakken bayanin wannan sabuwar waƙa, to mai sauraro idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka rangwada mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake samun zafafan videos ɗinmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya, kada ka manta da sunan wannan tasha tamu mai albarka Hausa Free TV. To, sharhi akan cikakken wannan bidiyon waƙar da suke shirin saki ranar Monday. To mai sauraro kamar yadda ka sani dai a kwanakin baya wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu sun yi waƙoƙin da ya rikirkita Kannywood da ma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Domin har ta kai ga an neme su a kama su, hakan ta kai ga bai yiwu ba domin kuwa an neme su an rasa. To mai sauraro ganin cewar an yi ta a kansu har BBC ta ɗauki wannan shahararriyar mawaƙiya mai suna Safara'u ta yi hira da ita akan yadda bidiyon tsiraicinta ya fita, kamar yadda mun kawo ma cikakken wannan bidiyo a cikin wannan tasha ta mai albarka. To yau ma haka suka ƙara ɗauko wata waƙa da ake kira 'yan hassada domin sun yi ta ne akan masu yi musu hassada. To mai sauraro wannan dai waƙa da kake gani za su yi ta fita daban domin waƙa ce da suka yi akan wai 'yan hassada, ma'ana wa'inda suke musu hassada akan waƙoƙin da suke yi domin su samu ci gaba. To mai sauraro kamar yadda suka bayyana a cikin wannan waƙa tamu za mu kawo ma shi a cikin ƙarshen bidiyon nan namu, domin kuwa sun yi waƙar ne mai ɗaukar hankali game da 'yan hassada su. Domin kuwa wannan waƙa ta nuna cewar duk wanda yake musu hassada a cikin harka tasu ta yin waƙa to ma ya daina, domin kuwa su yanzu suka fara kuma sun ce ba su fara domin su daina ba. To haka zalika dai wannan bidiyon waƙa da suke shirin saki ya ɗau hankalin jama'a, domin kuwa sun ce za su sake shi ne a ranar Litinin, domin haka lokacin masoya su jira su domin samun cikakken abin da zai faru a cikin wannan bidiyo na shahararriyar waƙa mai suna 'yan hassada. To kamar har kullum dai wannan tasha tamu mai albarka za ta dinga bibiyar wa'annan abubuwan da suke faruwa a cikin Kannywood ciki da wajenta domin su kawo ma mai sauraro, kai da baka san me yake faruwa ba ma ka sani. To wannan tasha tamu mai albarka dai tana yin kokari wajen kawo ma wayannan dai abubuwan ne da suke faruwa domin kai da kake zaune a ciki gida ko kuma a unguwa da baka shiga Kannywood ka sani. To idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan tasha tamu, ka daure ka rangwada mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa.